Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata idan ba ku manta ba mun kwana ne inda muka ga Zira ta je ta buɗe ƙofa amma ta ga Jibri a tsaye a bakin ƙofa, abin da ya ba ta mamaki kuma ya ba Umar mamaki. To insha Allah kuma yanzu za mu ci gaba. Zira juyowa ta yi ta tsaya tana kallon Umar ya sauri ya zo bakin ƙofa ya ce, Jibri ya aka yi haka? Ya aka kika zo nan, me yake faruwa haka? Jibri ta ce, ka ga ɗana, na yi zaton kuna buƙata ta ne, shi ya sa na zo. Na ga lokacin da ka taho. Ya ce, to amma ya aka kika san muna nan wajen? Ta ce, ka ga ba tare da ɓata lokaci ba, kama wasu su jima suna jiran mu, ya kamata mu shiga. Umar ya ce, abin da ban fahimta ba shine kawai ta aka kika zo nan wajen? Kawu Salim ya leƙo ya ga Jibri ya ce, a'a ya kuma kuka bar baƙuwa a tsaye tana jira, ku shigo cikin mana. Jibri a cikin zuciyarta ta ce, a'a wannan ba shi bane wanda ya taɓa zuwa gida mana aiki ba? Na rantse da Allah shi ne, na gane shi. Jibri ta shigo da sauri ta ce, barka dai Mr. Salim, ka gane ni? Ni ce wadda ka zo ka min aiki a gida, ka gane ni? Kawu Salim ya ce, barka da zuwa. Jibri ta ce, ka yi haƙuri. Ku yi haƙuri, na zo a makare. Kawu Salim ya ce, a ba komai, ki shigo kawai. Jibri ta ce, wasulan ababen hawa ne tire ni a hanya, shi ya sa na makar ma ban ƙaraso ba. Anti Shukuran ta kalle ta ce, tun da dai hakin ƙaraso lafiya, hakan ma mun gode wa Allah. Barka da zuwa, ki ƙaraso mu zauna. Jibri ta kalle ta ce, barka dai, ni ce antin Umar. Ta ce, ƙaraso bismillah. Jibri ta kalli Zira ta ce, a'a yata, wannan wani irin kyau ne haka? A gaskiya ki yi kyau sosai matuƙa yata. Zo ki sumbace ni yata. Ta zo ta rungume Zira. Zira kan mamaki kawai ta tsaya tana ta yi. Ta zo za ta zauna ta ce, a'a Mr. Hakan, kuna tare kenan? To barka. Ya ce, yauwa Jibri, bismillah ga guri ke zauna. A ɗaya ɓangaren kuma Saba tana yi wa Karim masifa ta ce, ka san su wayo innan fa 'yan mafiya ne, me yasa za ka ba su adireshin inda nake? Me yasa za ka yi haka? Anya ko kana da tunani? Wannan ba tunani ba ne irin na mutane, wannan tunani ne irin na dabbobi. Me yasa za ka yi haka? Amma wallahi abin da kai ka ji kunya. Sannan ta kama hanya ta juya ta tafi. Karim ya ce, tun da dai gidana ya kuɓuta kuma ni ma na kuɓuta shi kenan, amma dai fa a gaskiya dai abin da ne ban yi daidai ba. A ɗaya ɓangaren kuma Jibri ce ta ce, a gaskiya Mr. Salim ina taya ka murna. Ta ce, ina nufin ka yi sa'a, yarka tana da mutunci, tana da tarbiyya sosai. Kawu Salim ya ɗan yi murmushi ya ce, na gode. Ta ce, yauwa yanzu kawai mu je kan magana. Mu je magana akan abin da ya kawo mu. Umar ya tsaya na kallonta, kawai mamaki yake akan irin abin da yake faruwa. Ta ce, magana ce akan neman aure. Ɗana Umar shi ne ya ga yarka Zira, ya ga yana son ta, kuma muka zo ƙafa da ƙafa domin neman aurenta. Umar ya kalli Hakan ya ce, wai ya aka yi haka? Ya aka yi wannan ta san wannan zancen? Hakan ya murmushi ya ce masa, ba ta kar mana kofi ba? Umar ya ce, daga nan kuma me ya faru? Kawai ya murmushi ya rabu da shi. Saba ta taho tana tafiya ita kaɗai a bakin hanya. Ta ce, wannan mutumin kawai yana so ya kashe ni? Wannan ai rayuwa ta yake nema, saboda shi baki ɗaya na rasa kwastoma na. Tana cikin tafiya ta juya ta tana ringin ta ɗauko ta ɗaga. Ta ce, elo Anti Shukuran, kin wuni lafiya? Anti Shukuran ta ce, ina nan lafiya yata Saba. Kina ina? Kada ki manta fa, kada ki makara, kada ki bari wannan abin ya wuce ki. Saba ta ce, gani nan, minti ɗaya na manta, ina zuwa, bara na je na canza kayana. Anti Shukuran ta ce, kin ga yata, babu lokaci ya riga da ya ƙure, kawai ki taho da kayan da suke jikinki. Ba abin da zai faru idan kayanki suna da datti, amma kuma na tabbata cewa zuciyarki tsarkakakkiya ce. Saba ta murmushi ta ce, shikenan, na gode, gani nan zuwa, ina hanya. Ta ce, kada ki manta fa, ki taho da zobunan nan. Ta ce, ban manta ba, suna cikin jakata, na taho da su.
Karim yana zaune yana tunawa da irin maganganun da Saba ta faɗa masa a baya. Ta ce me yasa za ka yi haka, me yasa za ka faɗa musu inda nake, ka san su waye waɗannan mutanen 'yan mafiya ne, kawai su suke su cutar da ni. Karim ya ce gaskiya dai ban kyauta ba, ban san su ba, kawai na faɗa musu inda take, gabaki ɗaya na saka rayuwarta a cikin haɗari, amma akwai abin da zan yi. Ya ɗauko wayarsa ya kira wani mutum ya ce hello ɗan uwa, barka dai, kana lafiya? Idan ba za ka damu ba ina so ka tanadar min mota ta wucin gadi, zan zo na karɓa nan ba da jimawa ba. Sannan suka gaisa, suka yi sallama, ya ce masa shi an jima, na gode, sannan ya ajiye wayar. Zira ta shigo cikin falo riƙe da farantin kofi a hannunta, ta zo ta ba kowa, duk wanda ta ba ya godiya ya ce Allah albarkaci hannunki yar uwa Zira. Ta gama bi ɗaya bayan ɗaya tana ba kowa, amma ta tsallake Umar. Sai da ta gama ba kowa sannan ta miƙa masa a cikin wani kofi na daban wanda ya bambanta da na sauran. Da ta miƙa mai ita ma kanta sai da ta ɗan ji tsoro. Umar ya karɓa ya ce Allah ya albarkaci hannunki. Sai da abu ɗaya da bai sani ba, a cikin kofinsa an zuba gishiri a ciki da yawa. Anti Shukuran ce ta yi haka, ta yi haka ne domin ta jaraba Umar, ta ce haka al'adarsu take. Umar ya karɓa ya sha shayin, ya ji ba daɗi, sannan ya ɗago kansa kawai sai ya ce shayin ya yi daɗi, Allah albarkaci hannunki. Anti Shukuran ta kalli sa ta ce ko kana buƙatar ruwa ne? Ya ce a bashi kawai, na gode. Zira ta kalli ta ɗanyi murmushi, ita ma Anti Shukuran ta murmushi, ma'ana ya cinye wannan jarabawar. Jibriya cewa ta yi ya kamata mu ci gaba da magana akan abin da ya kawo mu. 'Ya'yanmu sun haɗu da junansu kuma gabaki ɗaya suna son junansu. Salim, yanzu muna neman izini daga gare ka, yanzu daga gare ka kaɗai muke jiran amsa. Indai har ka lamunce za a yi auren nan ba da jimawa ba. Kowa fa a nan ya tsiru yana jiran ji mai kawu Salim zai ce. Zira ta tsaya ta saki baki tana kallon mahaifinta. Kowa hankalinsa ya tashi yana jiran hukuncin da kawu Salim zai yanke. Kawu Salim ya yi shiru, can jim kaɗan ya ce ba abin da zan iya cewa sai dai na ce Allah ya sanya wannan abin albarka. Sai kowa ya fara murmushi, hankalinsa ya kwanta. Jibril ta ce amin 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 amin, Allah muku albarka 'ya'yana, Allah ma albarka Mr. Salim. Ta ce Zira yi sauri ki zo ki sumbaci hannun mahaifinki. Zira ta taho da sauri tana murmushi, ta riƙe hannun mahaifinta ta sumbace shi. Ya ce Umar saura kai. Shi ma Umar ya je riƙe hannun kawu Salim ya sumbace shi, sannan ta miƙa masa hannunsa. Shi ma ya sumbaci hannunta, ta ce Allah maka albarka ɗana. Ji suka yi ana ƙwanƙwasa ƙofa. Zira ta juya za ta je ta buɗe. Kwara ya ce a dakata Anti Zira, zan je na buɗe. Ta ce a kawai ka bar shi, zan je na buɗe ba matsala. Tana zuwa ta buɗe ta ga Saba. Saba ta ce ki yi haƙuri, duk dalilin wancan tantirin ne yasa na makara. Zira ta ce tantiri kuma? Ta ce a'a ki yi haƙuri ya uwa Saba, kawai dai dalilin farin cikin da nake ne yasa ban ma san abubuwan da nake faɗa ba. Ta ce shikenan, suna ciki suna jiran mu, ya kamata mu ƙarasa. Suka ƙarasa. Saba ta kalli kawu Salim ta ce kawu Salim ku yi haƙuri, wani ɗan dalili ne yasa na makara, amma yanzu gashi nan na ƙarasu. Kawu Salim ya ce barka da zuwa 'yata, Allah miki albarka. Saba ta kalli Zira ta ce mata gaskiya ne, ta ya aka yi wannan haɗaɗɗen saurayin ya samu nasarar samun Zira? Zira murmushi ta yi, bata ce mata komai ba. Karim ya ƙaraso ƙofar shagon Saba ya ƙwanƙwasa, ya ji ba kuwa, ya ɗaga murya ce ke kina ina ne, ya aka yi, kina ciki ne? Amma ya ji shiru, can ya hango mutanen nan da suke ta bibiyarta, ya gansu a gefe. Ya ce me kuma waɗannan suke yi a nan wajen? Da yadda aka yi suna shirya wani abu ne a kanta. To komai fa ya riga da ya kan kama kawu Salim. Ya ɗauko zobe zai saka wa yarsa Zira. Ya tsaya yana ɗan wani tunani a cikin ransa. Ya riƙe hannunta zai sa mata kenan, sai ji suka yi waya tana kira. Anti Shukuran ta yi sauri ta je ta ɗaga wayar. Ta ce hello, barka da warhaka, an wuni lafiya?
ta ce ina zuwa, minti ɗaya zai fi dacewa dai na miƙa wa Salim waya. Ta je ta miƙa wa kawu Salim waya. Kawu Salim ya ce hello antita, kin wuni lafiya? Ya ayyuka? Ya ce ki yi haƙuri, abin ne zo mana na gaggawa, ni ma ban sanya aka yi ne haka ba, amma ina roƙon gafarar Ubangiji, ina mai baki haƙuri a bisa abubuwan da suke faruwa. Ya ɗan yi shiru, sannan kuma can ya ce shikenan na fahimta, sai an jima antita, sannan ya ajiye wayar. Umar ya tsaya na kallon kawu Salim a firgice, hankalinsa ya tashi, kowa yana jiran abin da kawu Salim zai faɗa. Jibriya ta yi sauri ta ce yauwa Salim, za ka iya saka musu zoben yanzu? Kawu Salim ya ce a gaskiya dai wannan abin ba zai yiwu ba a halin yanzu. Ta ce a me yasa ko ba zai yiwu ba, me yake faruwa haka? Kawu Salim ya ce anti ta ce ta kira ni, ta yi matuƙar damuwa akan abubuwan da suke faruwa, da abin da muke mun sha'afa ba mu sanar da ita ba, shine ta kira ni, kuma ni yanzu ba zan iya yin komai a kai ba. Ta ce abin nan ba zai yiwu ba in dai har Umar da Zira ba su sumbaci hannunta ba, kuma a zahiri shine da abin da ta yanke shine zai faru, saboda ita anti ta ce. Jibril ta ce to yanzu me zai faru kenan? Ya ce za mu jira mu gani, zuwa wani lokaci za su zo su same ta domin ta sanya musu albarka. Umar ya kalli Zira ya ce mata minti ɗaya ko za mu iya yin magana? Umar suka fito da shi tare da shi da Zira. Umar ya ce a zahiri abin da yake faruwa. Zira ta ce ita fa wannan anti ta ce, ita antin mahaifina ce. Anti ta ce ita ce anti Khadija, a ƙauye take, ya zama dole yanzu sai mun je can tare. Umar ya ce to me zai hana mu je yanzu? Zira ta ce a'a yanzu kuma? Umar ya ce mu je kawai mu nemi izini daga gare ta sai mu dawo yanzu. Zira ta ce gaskiya dai abu ne da kamar wuya a ce mu tafi yanzu. Ya ce a'a kawai mu je mu nemi izinin mahaifinki. Zira ta ce gaskiya dai mun ji kunya abin da muka yi, da ba mu sanar da antinmu ba, amma fa kada ka damu, anti ta mutuniyar kirki ce, za ta aminta da abin nan cikin sauƙi. Umar ya ce ya kamata mu ƙarƙare wannan al'amarin yanzu, kawai izinin mahaifinki ya kamata mu nema yanzu, sannan mu juya mu tafi, zo mu ƙarasa ciki. Jibriya tana zaune take cewa kawu Salim abubuwa sun fara tafiya yadda ya kamata, sai dai an samu tsiku, wani abu ya zo ya tarwatsa abin nan gabaki ɗaya, amma komai zai riga ya wuce insha Allah. Saboda ta kalli anti Shukuran ta ce mata amma dai wannan ba lafiya take ba. Anti Shukuran ta ce ki yi shiru, za mu yi magana daga baya. Kawu Salim ya ce haka ne, abin da muka yi gaskiya abin kunya ne, amma insha Allah komai zai wuce. Umar da shi da Zira suka ƙaraso cikin gidan. Umar ya ce idan ba za ku damu ba Mr. Salim, ina so ne mu ƙarƙare wannan abin a yanzu gabaki ɗaya. Za mu je ne domin mu sumbaci hannunta kuma mu nemi izininta a yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Izininka kawai muke nema. Kawu Salim ya ce bayan wasu 'yan awanni kaɗan dare zai yi. Kun ga kenan in har kuka tafi yanzu ba za ku ƙarasa a can ba sai tsakiyar dare, zai fi kyau ku tafi da sanyin safiya. Gobe da safen Allah ya kai mu sai ku shirya ku tafi. Umar ya ce ba wata matsala, hakan ma ya yi. Sannan aka ƙarƙare komai da komai, kowa ya miƙe suka fito ƙofar gida. Zira ta kalli Jibriya ta rungume ta ce gaskiya mun gode sosai anti Jibriya. Jibriya ta ce haba ke fa 'yata ce Zira, kada ki manta da wannan. Sannan kowa ya gaisa da kowa. Kawu Salim ya ce za mu ƙarasa gida, za mu bar ku tare da baƙinmu domin ku sha iska. Zira ta ce shikenan baba. Kawu Salim ya koma gida tare da shi da anti Shukuran. Jibriya ma ta tafi.
Hira ta tsaya tana kallon Umar ya ce, a takaice dai komai ya riga da ya zo ƙarshe, da zarar mun nemi izinin antinki shikenan. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Muna maraba da ra'ayoyinku da kuke ajiye mana a wajen comment section, kuma muna miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga dukkanin masoyanmu masu bibiyar shirinmu na faɗin duniya. Kada ku manta da danna mana subscribe